Sannun ku malamai. Yawa ina unun ku. Ina gajiya. Ya aika. Yawa sannun ku dai. Dan Allah muna neman taimako ne. Dan Allah zan je Saudiya ne. Mace ne daga na riga na yi rabin hanya. Kuma na taho da awakai da tumakai miliyan 100 tare da shanu da raƙuma miliyan 100. Na yi guziri shi ne yanzu kuma na sa a cikin 'yan jaka kuma sun wada a hanya. Sai na gani ku Allah ku taimaka min da koda miliyan 100 ne samu da je a kwace min jirgin saman nan nawa. Ba an wani da kake ganin mutum tumakai ne. Duk tumakai ne. La ilaha illallah. Lafiya da wallahi ya gai. Dan Allah tambaya nake da shi. Kaman wani tambaya Allah ya tana sani da Wai Allah ya za a fara gini ta kasa ke farawa ko ta sama? Gini kenan. Gini. Ina ai ba wai ta kasa bane ba kuma ta sama bane ta tsakiya ake fara. Yanzu ka gani. Kamar ya kenan. Zo gani. Yanzu nan ba gini bane? Tabbas. Kaga gini nan ko ba gani ba? A gashi. To ai ga ainihin bulan da a fara dora. Amma ganin yare nan. Na gode. Ina ragumi nake gasawa. Matsa. Me nufin ka? In na gasa in baka na. Kullun gyaran ai baro kawai zan saka da samai turawa. Kan uba. Wala sai da ita. Ale, kwaro ne. Na gode. Ina tambaya ne. To Allah ya sa na sani. Wai da Allah wannan keke ne? Wannan jirgin sama ne. Shi yasa na ganyi da tayoyi. Baka ji wani ƙara haka ba? Ya wuce. Ai mu gore yana mu.